Yanda ake trading din binary option based on price action. A yau za mu yi trading based on hammer ne. Anan na tafi da bias bayan na samu hammer sai da na jira market ya kai 50% din hammer da na ga rejection sai na tafi da bias. Dama haka ake trading din hammer kuma inda muka ga ya kosin mu ma muka ce idan market ya kai 50% din hammer a uptrend ran zana muku gani, idan market ya kai 50% din hammer ya samu rejection sai ka tafi da bias. So idan muka jira market ya gangaro ya ba mu rejection sai muka tafi da bias. So haka ake trading din binary option. Muka ce idan price rejecting daga 50% din real body ko kuma har da week din duka da ka yi tafiya da bias. So duk wanda yake so ya join din mu a Telegram akwai link a bio na, idan ka shiga kai ka Telegram channel din mu direct. Wanda yake sa amfani da wannan broker idan ya amfani da link dina zai samu 200% bonus, ma'ana idan ya sa $100 zai samu $300 kyauta wanda zai trading da shi.